danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin Basarakiya. Jihar Adamawa na ta maraba da mai tarin ɗimbin daraja. Galadiwa, Tijjani Galadiwa, Adamawa, gudun barwa, a bar maka in garba, Adamawa, ga mai kiwa, ku sakar masa dumbaba. Adamawa, Da alkairi zaɓin Adamawa na al'umma, Adamawa, da shi girgin giwa ai ya wuce aijiwa. Adamawa, Ga magatan gwamna fintir da rike al'umma. Adamawa, Adamawa APC saka mun bi Galadiwa. Adamawa, Muna layin Tijjani, kwararre ga gararrauni, a nan ba kaula ne, sai dai wasu su yi sabani. Adamawa ana Tijjani, su o'o suna wayo ne, gudun ƙauye mai birni, da mahadewar hauni. Galadima ne, Adamawa Galadima ne, APC, da alkairi ne, Adamawa da alkairi ne, APC, a mai kishi ne, Tijjani na al'umma ne. APC, Ga dattijan kirki shaida na su zabo zane. APC, Gyaɗa dangin bai ko sukuli kuma tunku zane. APC, Ga Galadiwa nan gani wuce labari ne. Tijjani Galadiwa cire Galadiwa, musu takalma a sakar Galadiwa, maka takawa.
kula da mutunta nika kibiya da dafi a jika jama'a ku tuna da haka APC ce waraka mu rike ƙuri'a mu saka a gaida galadiman mu da yake kishin mu Adamawa ga mu ita ne galadiman mu shi ya zama tsanin mu tiri na shaidar mu dugwanin gwamnan mu Adamawa hura ta damu mu farin layin mu wanda yake hazuka mu na bintar babbar gayya kafin a iya an koya mun matsa babban yaya wannan Adamawa baya mai da dubu na masoya abinda kake karbanya faɗa da cikawa gamo da kasawa ku ƙara tasawa ni waye in ƙara tasawa gwamna a amadinawa zare da abawa waye sabon rabewa mai Adamawa kurewa jirgi ka ɗagawa masu kudin da arewa mai jimirin gyarawa jihar Adamawa ataka kuma ka guri an sanka hana su ganin wannan ka dukkan waje ya sai tsoka na ya san barka malam na babbar dirka sadauna gida ya dauka kasa duka na hannunka yana yaje kowa naka malam na hudai dakan daka dai shi kar daka dai in sun haka koma kai haka dai dan kai an rasa mai rena maka dai bangaren tsaro ya karfafa dai daidai ba dai an san haka dai ga mazanci da mai dafa mana dai da da maza ku in girmu ku dai ko yan sokoto sun sara muku dai ilahu ya kara riga maka dai jama'ar Adamawa na ta faɗa maulan muka ladi imamu kaso da alkhairi in an yi haka tijjani galadiwa a shi yayi nasara alkhairi ya zo mu duka jihar Adamawa ana ta maraba da lale mai dumbin daraja da alkhairi in an yi haka ina kwanan ku ina gajiyan ku abin kirki daɗin cikiya Adamawa mun zo ne mu taya ku da yin murna mu yan rakiya yanzu dai maganar tijjani ake na gaba su da misin ɗau igiya Adamawa hailale da maraba galadi ima dimbin daraja da alkhairi in an yi haka Adamawa alkhairi ya sauka mana murna mu na sama galadi ima shi ne zaɓin mu kwararre mai dimbin hikima sama APC kasa APC gari kauye kowa azama dattijan gaske abun koyi mai tarin dimbin daraja da alkhairi daga bukaten Alhaji Ahmad Fintir mai daraja ya ɗau daraja daga Fintir mun buga ladi ima wannan magana ta Adamu